wato na yadda aka ce mutum yaro ne fa, yaron ne fa. Kai mutane kuna bani mamaki, ko kun ce kana bani mamaki, ko kun ce kana bani dariya. Ina kai ina haɗa kanka da motar ciyama, ina kai ina haɗa kanka da motar ciyama. Ka siyo gwangwani ka dinga da samun cewa za ka haɗa kanka da motar ciyama, kai ma ka sa abu ne mara yiwa. Gundar mota idan ka kalle ta wallahi ba sa taka bace, ba ma haɗi kwata-kwata. Kuma ni kana bani mamaki da baka jajircewa wajen taimakon na ƙasa da kai, sai dai ka jajirce wajen gasa da izza wadda kana yi ma ba tare da an san kana yi ba. Na farko shi ba taka ike yi ba. Wannan mota da kuke gani sai ta sai wancan uku, to ta sai hudu, ni na ƙara ma ɗaya ma. Idan ta sai hudu ka gane, uku an ban maka su, ɗaya kuma ta ce ta cire sha matan, ka gane. Ina haka ke bukata a lokacin da ya sai masa sa fitowa ma bidiyon waka a kanta, ba wai fitowa ina sai mota ba. Ɗaya daga cikin mutanen mu da suka kusa da shi su ɗauki bidiyon waka suka ɗora su kuma ba tare da sun yi magana akan habaici kuma ka mutaka ba. An yi fans ɗinka gori, ka sai mota ka kare masa mutunci, ka dai kare kanka. Ni na san kanka kake san kare mutunci sarki, amma ciyaman idan za a yi magana sa'a to yayanka ne ba ma sa'an ka bane nan. Maimaita maka magana ba shi 4 star ne, kai 1 star ne wallahi, shi 4 ne nan kai kuma 1 ne wallahi.